abin mamaki shine da yawa daga cikin musulmi yau ba su da alaka da alkur'ani. Shi kuma alkur'anin nan za mu amfana da shi ne ta hanyoyi guda uku. Hanya ta ɗaya, lallai ne mu yi ƙoƙari mu yawaita karanta alkur'ani, domin karatun kawai maganin musiba ne. Na biyu, lallai ne mu yi ƙoƙari mu dinga laliban ma'anar abin da muke karantawa. Yau da dama daga cikin musulmai za su iya mutuwa akan alkur'ani, za su iya kashe mutane akan alkur'ani, amma in ka buɗe musu karanta alkur'anin ka bani ma'ana bai sani ba. Mun taɓa samun wani misali a lokacin da ake rikici a jihar Kaduna. Wasu mutum biyu suka tare wani mutum ɗaya da adda za su kashe shi. Ya ce wallahi shi musulmi ne. Ya ce in kai musulmi ne karanta ƙul huwallahu. Mutumin na ya karanta ƙul huwallahu, mai addan sai ya juya wajen ɗan uwan shi ya ce ya karanta daidai. Kaga kenan shi ma bai iya ba. Kaga in ƙul huwallahu ce ka'idar a bar mutum ya rayu, to shi ba zai rayu ba. Saboda haka dole ne a tashi tsaye a karanta alkur'ani. Sannan na uku, a aikata alkur'ani cikin rayuwa. Mu daina rayuwar yaudaran kanmu muna ganin mu musulmi ne amma karantarwar alkur'ani ta yi gabas mu mun yi yamma. Wannan yana daga cikin fitinoninmu. Allah ya sa mu dace. To alaga su malam, danganta mana yawaita karatun Qur'ani ko fahimtar ma'ana da aiwatar da shi, matakai uku da ta lissafa dangane da dorewar zaman lafiya a Najeriya. Kaga idan kana fahimtar alkur'ani za ka fahimci alkur'ani yana hana ka tsokana. Kaga ba za ka tsokani kowa ba. In kana fahimtar alkur'ani za ka ga alkur'ani yana karantar da kai yafiya. Kaga an tsokane ka za ka yafi. Saboda haka ko ta ina karatun alkur'ani zai samar da zaman lafiya a ƙasa, amma sai in mun san ma'anar shi. Allah ya sa mu dace.